Za ku ji koke-koken da 'yan babban birnin tarayyar Najeriya watan Abuja suke yi ga Tinubu. 'Yan asalin birnin tarayya Abuja da na ƙara miƙa koken nasu ne a yayin da ake raɗe-raɗen cewa akwai yiwuwar ba ɗan garinsu ne zai ɗara kan kujerar ministan birnin ba, inda suka yi kira ga shugaban ƙasa Tinubu da majalisa ta 10 da su tabbatar da cewa an yi musu adalci a wannan karan don su sami damar cin gajiyar ababen more rayuwa kamar saura 'yan ƙasa. Malama Farida Odangi Suleiman, 'yar asalin garin Abaji na birnin tarayya Abuja ce, kuma tsohuwar mai taimakawa tsohon ministan Abuja a mulkin shugaba Buhari, inda ta ce. Salamu alaikum jama'a mutanen FCT da kewaye. Mu a FCT ba abin da za mu ce sai dai Allah ya mana mafita. Yau Abuja ta zama abin da ta zama, ana toye mana hakki da yawa. A yanda muke yanzu, ɗan majalisar mu House of Reps guda 2, majalisar Senate guda 1 na FCT. FCT yau mutanen da ke zaune cikin su da 'yan ƙasa da baki da suka zo taya mu zama mun fi nan da miliyan 6 yau. A zo a ce ya kai mutanen da ke wakiltar mu kenan. Jama'a kuna ganin haka yayi daidai? A mana adalci? Sannan in kuka ga ƙauyukan ba abin da ake kai masu na development. Sai dai kai kowa na hangen da zai samu fili a Abuja ya samu ko ya siyar ko ya gina gidaje na haya na sayarwa. Shine muke gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna roƙan shi, mun san yana da adalci, mun san ya kamata dan Allah ya duba, ya kamata a share hawayen mutanen Abuja ainihin 'yan ƙasa. Shi ma ƙwararre a aikin tsara birane wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Kwali TPL Abubakar Sadiq cewa yayi. Ɗaya daga cikin kokenmu da ya sa muke kirari ga wannan sabuwar gwamnati mai adalci ta samu ta waiwaye kukayenmu da muka daɗe muna gabatarwa shine ai ƙoƙarin mu ma mu kasance cikin gwamnati. Kasancewar Abuja ba ta da gwamnati ta tsakiya wadda ke ba da dama a samu gwamna wadda zai iya zama wakili a siyasance. Bayan wannan tunda aka kafa tarihin Abuja ba taɓa samun ɗan ƙasa wadda aka cire aka bashi minista ya samu daman kasancewa a tsakiyar gwamnati, wato wadda za a iya yi kowane laraba ana zartar da abin da ya shafi hukumar zartarwa ƙasa ta samu tana da ɗan ƙasa wadda ke ciki wadda zai iya gabatar da kokenta da sauransu. Muna kira da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya waiwaye kokenmu ya ba mu tarihin da ba mu taɓa samu ba. Barista Mai Nasara Kogo fitaccen masanin kundin tsarin mulki ne a Najeriya. To tsarin mulki ya taho da tanaje-tanaje kuma ƙarƙashin sashe na 303 na tsarin mulkin Najeriya aka bayanin ƙananan hukumomi guda 6 ko kuma gundumomin riko na Abaji da Kwale da Buware da Kuje da tsakiya Abuja wato Amak da kuma Karu. Kuma babban birnin tarayya Abuja dinnan nauyin gudanar da kuma ayyuka na kamar gwamna shine shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin sashe na 301 da sashe na 299, sannan aka ce ƙarƙashin sashe na 174 shi shugaban ƙasa aka ba shi dama yana iya naɗa minista ko kuma wani wanda yake zai zama wakilin shi ya rike mashi Abuja. To idan ana so a yi ma mutanen Abuja adalci to a ƙara masu yawan kujerun wakilci da suke da shi a majalisar dokoki ta tarayya. Maimakon a ce ai ɗan majalisar dattawa ƙwaya ɗaya ne daga Abuja wato senator ko kuma 'yan majalisar wakilai mutum ƙwaya 2, to ya kamata a ƙara wannan yawa ɗin domin ita babban birnin tarayya Abuja ai ta yi fi girman waɗansu jihohi a Najeriya. To idan ana so a yi ma mutanen Abuja adalci to a ƙara masu yawan kujerun wakilci da suke da shi a majalisar dokoki ta tarayya. Maimakon a ce ai ɗan majalisar dattawa ƙwaya ɗaya ne daga Abuja wato senator ko kuma 'yan majalisar wakilai mutum ƙwaya 2, to ya kamata a ƙara wannan yawa ɗin. Kazalika koken 'yan birnin tarayya Abuja dai ba sa wuce a kai musu ababen more rayuwa cikin gwamman garuruwa da ke cikin gundumomin su bayan neman a rika baiwa 'yan asalin birnin damar ɗara kujerun minista, sanata, 'yan majalisun wakilai 2 da suke da shi. Lima Abdulrahman, murya Amurka daga Abuja, Najeriya. Ma sauraro kada dai ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.